mata a yi kwanciya hannu ne na fada ma wakar ce ta yi zanciya. Yan mata a yi kwanciya wani ne na fada ma wakar ce ta yi zanciya. Yau ga sabon zance yan mata a yi kwanciya ga launin wata waka mai taken a yi kwanciya. Waka ta rawa ce matakar filanciya wacce ba ta da bodi ko ta nemi burediya. Ai ana hada mata don a samu hujja ke gidan saki danja mata kun birki saran gidan sai a yi kwanciya. Dare mahutar bawa a kashe wuta aiwawa yau maza sun zama shirwa yan mata na kan gwiwa ashe dai yau ana abun mamaki ga mata ga maza suna musu maki ashe ma cikin gida ana yin yaki ai dole ashe ma mu je mu nemo doki in ba doki cikin gida ba daki in ba daki cikin gida ba aiki. Ashe dai rago ba a kira shi gwani ba ashe dai raguwa ba a kira ta gwana ba in yi girki na haban aminta in ci kaɗan ba yadda na san gero ba a hada shi da dawa ba kai mu je zancen karuwa da masu kishi garuwa tun da sauki ya yi samuwa mu taka rawar kwanciya. Garzali na miko kiɗa na doko ku taka da kafa. A sha ruwa a koma aiki mu yau za mu kwana bakin aiki ashe dai jarumi shi ke iya yaki kai wane yaro ya sanya rigar saki tamu ba tasu bace ba irin tasu bace. Akwai wani zance da zan yi ban furta ba gyara kayanka haɓa kama da sauke mu raba ba tun da na yi kiɗa na haɓa zan ƙiyan taka ba. To ku zo mata na san ba za ku ban kunya ba in ka san ka saba abin da za ka yi arba ya kamata ka duba hankali ka yo kankan ba. Ayye sama lulaye a lula a yi kwanciya mu lula cikin kwanciya mu more wa kuruciya kaza ta dara kurciya mai rubutu wallahi je ka nemo tawada feken alƙalamin ka samu allo ka rubuta in dare ya yi sai ka samu dama ka karanta. Garzali na miko yau a nan zan barku da waka ta kuruciya.